da dobanni ina damin ga suna wake aibo hassan da launi na tena aibo sancir bula dan sababin maradi da dan tena na zandar kawo ma zallado favori na kowace region kai aibo a fara ɗauka wani na ce da Allah kasa yaran sarkin yaki ne na maradi ƙwarai kan akwakwa maradin ruwa ƙwarai da gaske akwakwa maradi a karfe final abdulmumin alisa gaishe ka shine na tare da ni ka sai yau alisa suka yi sponsor gaishe ka abdulmumin yawa mai jassantar shi ne aibo na maradi mai bula dan tela na zandar ko ne a tsaye ki bai wadu ba ana cikin lissafi gaskiya su duk a tsaye suke wallahi su ne favorin shawoyin nasu amma abu wannan yaro ne wanda iya kokowa amma dan tela ya yi kasancewa dan kokowa mai experience dan shi aibo bai shima ba a kokowa maradi ce aka san shi yaro ne na wajen birnin lalle karkarar da kwaro muna shaida muku da honorable deputy dr sani nan tare da muku da yakon gaisuwa ga tsari na karamar ta saba da suna ya ce suna sigo kuma suna da gaisuwa ma'aikatan da kowar d'accord député DGCNSS sur le ban ai boke ne madauka da tana kiya ai boke ne madauka ai bo na maradi da tana kiya dan tana kiya kai wa ai bo la ila kai na maradi ai kai na maradi ai kai ai bo hasan na maradi wallahi babu dan jama'a wallahi dan tana wadi wallahi dan tana wadi da ƙarisiya kai aibo wanka sarki yaki kana da yarowa yake ni yake telefon wallahi kana da ɗan kokowa wallahi aibo wannan ya iya kokowa wallahi yanzu musa dan madi wannan sekondire ba ne sai musa abdullahi